danna subscribe a tashar AZ Online TV. Cikin mafarki na ke nake gani, sanki a zuciya ya mini sansani. Ko zaki yarda ke zammin farin gani, kyawun idanun ke sun sani sasari. Cikin idanuna ke ɗai nake gani, ki tausaya mini, ki bani magani, ki mini lamani a rayuwa mai wajuna garkuwa. Samsam kalaman ka ba su da kwarjini, cikin idanu na baka da kyan gani, balle ka sa rai in maka lamuni. Tsarin ka bai yi ba, shagar ka bai yi ba, tafiyar ka kalaman gani ba su mun ba, balle ka san cewar ka masoyi. La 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 la, soyayya ce ta sa haka. Na ji na gani zan jure duka zantukan baka. Zan yi tattalin soyayya yarda in aje ki daka, in baki labari abinda so ya rika. Karki aminta da cewa soyayya ba nishadi. Na aminta da cewa soyayya na sa nishaɗi. Kar ka yaudar kanka ba na so ka zinar naci, ko a fagen kallo zaka bambance zama da madaci. Zan baka dama guda ɗaya, in ra'ayin mai ya zama ɗaya. Za na aminta da kai mai soyayya babu yaudara. Ina jiran ki faɗa mini menene ra'ayinki, idan akan soyayya ne shirya dan ba ni maki. Zan yi iyayena domin ra'ayi na zamto naki, indai batun haka ne lallai ko na ci gari. Ni zabari kan soyayya na samu